Barkanku da zuwa channel ɗinmu ta Abruk Entertainment TV. To har kullum kada ku manta ne naku official Abruk wanda nake kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye na editing, nishaɗantarwa da ma dai sauransu. To wannan bidiyon mun yi shi ne domin mu nuna muku yanda za ka yi editing irin na wannan bidiyon da kuka gani. Kun duba thumbnail kun ga kalar bidiyon. Wannan bidiyon irin na wanda za ku ga mutum ya fito, mutum uku ko mutum biyu, yanda za ku na gani a fim kaga F2 ya fito so biyu da sauransu. To za mu nuna ma yadda za ka editing na wannan bidiyon cikin sauƙi kuma da wayarka. Kamar haka za ku gani ga nan na zama uku, kun gani? To kamar haka idan muka shiga cikin bidiyon za mu nuna ma yadda za ka editing cikin sauƙi cikin amintuka. To kamun mu je mu fara bidiyon da Allah jama'a muna roƙon ku idan wannan ne farkon zuwa ka wannan channel ɗin ta mu ta Abruk Entertainment TV. Ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta kada ku manta idan bidiyon ya burge ka kai mana like saboda shi ke ƙara mana ƙarin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi. Kai tsaye mu je mu fara bidiyon.